Wai kuwa ka san za ka iya ƙara ma wayanka sauri? Kana amfani da ita za ka ji ta ƙara sauri. To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku ƙara ma wayanku sauri sosai. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi da farko, za ka ɗauko wayanka, sai ka zo ka shiga settings. Idan ka shiga settings, sai ka shiga my phone. Idan ya buɗe maka, sai ka zo ka shiga inda aka rubuta view number, ka tattaɓa shi kamar sau huɗu ko sau biyar. Sai ka cire security na wayanka. Zai buɗe maka wani wuri da ake ce mai developer option. Idan ya buɗe maka, sai ka zo nan wurin searching. Ka yi searching ɗin animation. Za ka yi searching ɗin animation ga shi nan. Idan bai baka ma wurin searching ba, za ka zo ka yi ƙasa. Za ka ga wani gu da aka rubuta system, sai ka shiga, sai ka yi ƙasa. Za ka ga developer option, sai ka shige shi. Sai ka ja can ƙasa sosai. Za ka ga window animation, sai ka shiga. Idan ka same shi a wani wuri, sai ka mayar da shi 45s. Nan ma, duk inda ka zo ka shiga, sai ka mayar da shi 45s. Duka duk inda ka gani za ka mayar da shi 45s. To shi ke nan, da ka yi wannan settings ɗin, wayanka zai zama duk inda ka shiga yana wucewa cikin sauri. Ba kamar yadda wayanka yake a da ba. To ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin 'yan uwa su amfana.